Cece-kucen da muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa ta haifar a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Mahaƙa TV. Idan kuka zo tashar Mahaƙa ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Batun tsaro da tattalin arziki ne suka kasance manyan batutuwa da aka tafka muhawara a kansu a taron da aka gabatar a gidan talabijin na Arise. Ya shirya wa 'yan takarar shugabancin ƙasar a Najeriya da haɗin gwiwar cibiyar bunƙasa harkokin dimokuraɗiyya ta CDD. Taron da aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ya samu halartar masu neman takarar kujerar shugaban ƙasa irin su ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Peter Obi, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da Kola Abiola na PRP, ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP Alhaji Atiku Abubakar, da Tinubu na APC da ake gani a matsayin manyan 'yan takara ba su halarci muhawarar ba, amma Atiku Abubakar ya tura mai yi masa takarar mataimakin shugaban ƙasa, gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa, domin ya wakilce shi. Sai dai magoya bayan LP da NNPP da PRP sun yi ta nuna rashin jin daɗinsu da kuma caccakar Atiku da Tinubu bisa rashin zuwansu taron. Suna masu cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Suna dai ganin waɗannan muhawara ce ta masu neman kujerar shugabancin ƙasa, don haka babu wanda yake da ikon aiki wani ko ƙauracewa taron. Domin sun ce a ƙasashen da aka ci gaba irin su Amurka da Ingila, baya yiwuwa a ce za ka yi takarar shugaban ƙasa a ce baka je ka halicci irin wannan muhawara ba, wanda a tun muhawara ake bambance wanda zai iya ƙasa hidima ko kuma zai iya taimakon talaka. Wannan kenan. A nasa kuma ɓangaren, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduji ya sa an bulala yaran nan da suka yi masa wa'azi, wato Mubarak Unifikin. An yanke musu hukuncin bulala 20-20 tare da mai ja masa bakin. Kotun ta yanke wasu Mubarak Picnic hukuncin bulala 20-20 kan batun ɓatanci ga gwamnan jihar Kano. Wata kotun majistiri da ke jihar Kano ta yi wa wasu matasa masu wallafa hotunan bidiyo dandalin sada zumunta na TikTok da Facebook bulala 20-20 tare da hukuncin biyan tara ta naira 20,000 kowannensu, da kuma share harabar kotun na tsawon wata guda. BBC ta rawaito cewa kotun ta yanke wannan hukunci ne bayan ta same su da laifin ɓata sunan gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduji da ƙoƙarin tada fitina a cikin al'umma. Sannan kuma kotun ta umarce su koma kan dandalin TikTok ɗin su yi bidiyo baiwa gwamnan jihar Kano haƙuri kan ɓata masa suna da suka. Matasan Mubarak Isa Muhammad da aka fi sani da Sani Mu'azu da Nazifi Muhammad Bala na shirya gajeren bidiyon barkwanci inda aka sani suke kwaikwayon muryoyin wasu fitattun mutane. Wannan karan kuma sai aka ga maimakon kwaikwayon murya, Mubarak Unifikin, wanda aka fi sani da Unifikin, da abokinsa sun bige da ɓata gwamnan jihar Kano suna. Lauyan da ya shigar da ƙarar, barista Wada Ahmad, ya shaida wa BBC cewa na gurfanar da matasan ne a gaban kotu saboda laifuffukan da suka hada da ɓata sunan gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduji da kuma ƙoƙarin tayar da fitina a cikin al'umma, inda suka amsa laifinsu, al'amarin da ya sa aka yanke musu hukunci. Lauyan mai gabatar da ƙara ya ce an kama matasan tun makon jiya inda aka gurfanar da su a gaban kotu, kafin daga bisani kuma aka aika su gidan yari. Matasan dai suna hannun jami'an tsaro har sai sun cika waɗannan ƙa'idojin kafin a sake su. Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci ne lauyan matasan, ya kuma gode wa kotun majistiri bisa sassaucin da ta yi musu game da hukunci, don haka ma ba su ƙalubalanci hukuncin ba. Kar ku manta, idan kuka zo tashar Mahaƙa TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga ɗora muku sababbin bidiyo masu inganci, labaran duniya, nishaɗi
ilmantarwa, wa'azantarwa, wa'azartawa da sauransu. Tashar Mahaƙa TV tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba.